Allah ya kyauta kaji Allah ya bani zaman lafiya. A matsayinka na abokin koma ge ma tambayi kayan sannan ka tambayi da an dauro Allahumma salli ala Muhammadin fatiha yari maka ina so rishin ka mu ce da ana sa kai tok video ga na area nan kuma sai da Allah ga buaki da Allah yayi na ji na ai tambayoyi video coverage ne video coverage shin shigo ciki ya kullo da dai ga suna zinan mahalatta ɗaurin aure ga shigo to yayi bari mu